Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da haka. Sannan mu sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta Top Arewa TV. Idan wannan ne farkon zuwan kwanan ta mu, to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Idan ka riga da kai mana subscribe, to kai mana like ko kai kuma a ƙasan bidiyon. Masana'antar Kano tana cike da farin ciki na samun karuwa da suka yi. A yau ne matar jarumi Adam A. Zango ta haifi sanɓaleliyar budurwa son kowa ɗin wanda ya rasa. Jarumi Adam A. Zango ya yi matuƙar farin ciki da nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala na azurta samun jaririya mace. Kamar kuma maman jaririyar ta kasance ba ta taɓa haifar ƴa mace ba, sai dai ƴaƴa maza da take ta haifa. Sai a wannan karan Ubangiji ya azurta ta da samun ƴa mace. Mahaifiyar ta yi matuƙar farin ciki sosai da samun wannan santaliyar budurwa. Ta yi matuƙar farin ciki da nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta ta da santa. Gaba da farin cikin ba iya Adam A. Zango ba. Wanda ɗaya daga cikin jarumai mata Rashida mai sa'a ita ma Allah ya azurta ta da samun ƙaruwa. Da ta sa ce Allah ya raya Allah ya ɗaya ba. Duka dai a kan muka kawo ƙarshen shirin lamu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zanen mun dora. Don ku riga da kuma subscribe da kuma like da kuma a sanin kudi da sauran. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen da zanen mun